La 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 la
La ilaha illallah.
Fire up!
Bayan Allah ga wanda suke yi
makoki ya kama da idi shi yasa wani zai tambaya wani idi ake yi alaman dadin kai mala yace wanga na cikin alaman dadin kai annabi muhammad annabi muhammad yace muhammad yace ya fito miraji da isra'i ya fito miraji da isra'i ya kare da musulunta suka musulunta wannan gari nasu a wannan garin nasu ba sarki wannan gari nasu ba kasuwa wannan gari nasu ya tarar da wasu mutane kuka zalla ake yi a wannan garin ya tarar da wasu mutane suna fararen kaya suna masu murna sai ya tambaye yace kowa adali ne bi ma nan kowa mutumin kirki ne kowa mai gaskiya ne in aje sarki eh wallahi ke ga yace in aje sarki saboda mutanen sa ne to gari ne kowa adali ne kowa mutumin kirki ne yazo saboda da za a je sarauta ba sarki yace kaga masu kokan nan ai musu haihuwa she manzo Allah sai mai ci a haihuwa aka musu kai kuka yace eh abin da aka haifan an haife shi na musulmi ya rayuwarsa ya zai kare ban sani ba mafarin kukan kenan wa kuma wayan ga masu dariya gofa masu ashe wallahi kai ga masu murna fa da masu dariya murna ke masa ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya mutu nan a ga shi musulmi ya rayuwa musulmi ya kare musulmi yasa suke ma Allah godiya ku kabbara mana ai kabbara mana ai kabbara mana Allah ya saka mallan da alheri mallan ji tuna sayyidi ali sisi Allah ya kara mai karama ya zo wannan gari namu sheshen babun mallan alhaji shege ma national chief imam mallan alhaji yage ma national chief imam da sayyidi yace ga sayyidi ya zo musu ya ba yin hadari nabiu muna cikin halin talauci muna neman arziki ace shehu ya sauka ko dai shehu ya sauka ko kuma almajirin shehu ya sauka ace ga gidan mu kafa muka sa yi ciki ai muna addu'a haka nan wannan addu'a guda biyu malam ya gaya ma sayyidi da ya kan mimbari wallahi mu duka muna zaune kowa sheda ne kan wanga magana yayi addu'a wanda yake ya gada yace kowa yana hannun shi haka in na kana cikin mazai kai haka kowa yayi haka ne Allahu akbar kowa ita kai muna cikin masallacin ruwa Allahu akbar muna cikin masallacin ruwa ya sauko addu'a na bin jimala sayyidi sai kaman bai ji ba yace komai ba bayan kowa masauki bayan kashi masauki yace abinda suka nemi roki Allah kansa yace arziki ko kana cikin cikin uwanka Allah zai baka abinda Allah zai baka ya rubuta bai ragewa yanda za a yi kenan yace ai karama ai kara abinda zan mallan ce abin mallan zai rokan muna yanda aka fara da mu kare da mu Allahu akbar addu'a da yanda aka fara da mu addu'a mallan sai ku kenan ko ina mallan sai ku yi addu'a she yayi wanga a zance mallan ce gari ne wanda zance nasa yace ya zo gari sa kware kuwa Sheikh Malam Dole Malam mutum mai sirri din ne. Sheikh ne shawai bayan burun kuma. Gidan mu. Gidan.
tare suka tasa da Malam Ibrahim ana tare kuma hal yau yanda aka fara da mu Allah sa kare da mu yanda aka fara da Malam Ishaq bakare shi aka alhamdulillah godiya alhamdulillah jama'a muyi kabbara muyi kabbara ko yaushe Malam ya zo garin ga ya ta mu da sabon abin da yake bamu tabbajin shi ba eh ko yaushe ya ta mu da sabon abin da bamu tabbaji ba ji kuma muyi ma Allah godiya muyi farin ciki mu kara mu godiya wurin Allah ya samu mana rokon Allah liman kai ma malam addu'a Allah ya rufa malam asiri ya kiyaye malam duk inda malam zai shiga duka Allah ya sa zama alheri mugun kai bacin rai fitina duka Allah ya kauke mishi abin da malam ya haifa duka Allah ya musu albarka Allah ya kiyaye malam shi da shugaba to Allah ya bashi lafiya domin malam bai mu fushe da shi saboda haka da inda za su shiga duka Allah ya sa zama alheri ya doke musu wahala don girman darajar annan mahaifa Allah ya bar mana malam eh Allah ya bar mana malam Allah ya bar mana malam wanda suka zo da bismillah malam ji addu'a nan da nayi yace mu duka mu Allah ya muna haka yace mu duka Allah ya muna haka bro to ina zamani abul faili yaje wai tunda kalmul faili na nan gaskiya ne dole wani abu kuma ya shiga halaran malam shi ma ya ce wani abu ya addu'a malam ya hayyan na Allah ya mishi haka Allah ya ma haka yace wannan abin kuma mu duka Allah ya yi muna ba ai ma بأيني وصورتي فكل سوى وراها ورائي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بأيني وصورتي فكل سوى وراها ورائي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله La ilaha illallah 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 Allah Allah ibadallah Allah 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 ibadallah Allah Allah ibadallah So
Muhammadur Rasulullah, laqad raka kullal maqam.